Assalamu alaikum jama'a. To ana wata sai ga wata. Ga wani mummunan labari wanda duk wanda ya saurare shi sai hankalin shi ya tashi. Wani tsoho ma'aikacin cikin hukumomin kasar America, wato conseiller ne, ya fito jiya yayi wani jawabi inda yake cewa tsakanin kasar Iran da kuma kasar North Korea an samu yarjejeniyar cewa kasar Iran tana shirin sayan makaman nukiliya daga kasar North Korea, wanda an ce an kammala wannan maganar, kawai ana jira ne a yi sinyacir shugaban kasar North Korea ya tura makaman nukiliya zuwa kasar Iran, kamar yadda aka rubuta shi. Ku karanta da kanku ku gani. Jama'a, idan wannan labarin ya tabbatar cewa da gaske ne, shi dai wannan shugaban kasar North Korea babu wanda ya isa yau ya hana shi ya sayar ma kasar Iran makaman nukiliya ba. Idan Rasha tana tsoro, China tana tsoro, to shi wallahi zai sayar ma kasar Iran. In dai tana so zai sayar mata. Tun can baya ma ya ce ma kasar Iran idan har tana bukata shi zai bata. Yanzu kuma kasar Iran ta ce ita saye ne za ta yi, kuma za ta saya. Jama'a, in dai wannan labari ya tabbatar da gaske ne, to akwai matsala, saboda kasar Iran ba za ta yi gaggawar sayan makamin nukiliya kawai saboda ta aje su kawai ta kallon duniya da su. Ƙarya ne. Idan har ta saye su, to amfani ne za ta yi da su, ko kuma za ta saye su ne ta tsare kasar ta kamin ta kirkiro nata makamin nukiliya. Ko da yake mu mun ji an ce kasar Iran tana rike da makamin nukiliya wajen guda 10 zuwa guda 11, kamar yadda muka ji a cikin labari, amma har yanzu hukumomin kasar Iran ba su fito sun faɗi ainihin gaskiya cewa da gaske ne suna rike da makamin nukiliya. Jama'a, wannan labarin duk wanda ya saurare shi ya san cewa inda hakan da gaske ne akwai matsala. Shin kuna ganin cewa ya dace kasar Iran ta sai makamin nukiliya kasar North Korea, ko kuma ta jira dai ta kirkira nata makamin nukiliya? Ku ga abin da ra'ayi ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wani babban sanata a cikin kasar America ya yi kira da kuma barazana zuwa ga hukumomin kasashen Larabawa cewa dole ne sai sun shigo cikin wannan yakin sun kama ma kasar America domin a fuskanci kasar Iran. Kai, wala ala buru a duniyar nan wallahi. Su Larabawa nan tsoron Iran suke yi. Su suna gudun kansu ne. Amurka ta gaji ba yadda za ta yi. Yanzu dole ne take so sai waɗannan Larabawan su shigo cikin wannan yaƙi. Kenan ba za su mutu su kare, kenan a taro a kashe su gaba ɗaya. Da Allah ku yi hakuri abin dariya. Kamar yadda aka rubuta shi, le sénateur américain Lindsey Graham menace les pays arabes. Il affirme que l'Arabie saoudite et les pays du Golfe doivent s'impliquer dans la guerre contre l'Iran. Si ce n'est pas le cas, les conséquences suivront. Wato dole waɗannan kasashen Larabawa sai sun shiga cikin wannan yakin su kama kasar Amurka a yaki kasar Iran. Da muke gaya muku cewa Iran tana nan gaba kasar Amurka da Isra'ila wahala, kun doka wasa ne. Na rantsa Allah, Iran ba ma kasar Amurka da Isra'ila da kuma kasashen Larabawa ba, har ma kungiyar NATO ma ta shigo, billahi lazi ba abin da za su iya yi da Iran. Yanzu magana ga dake muku, mun ga irin makamman da kasar Iran take da su waɗanda har yanzu bata fara amfani da su ba. Kar ku ga duk wannan ɓannar da take yi, billahi lazi akwai waɗansu makamai waɗanda har yanzu bata fara amfani da su. Makamman da take amfani da su, kun san makamman wace shekara ce? Shekaru ne waɗanda ko iyayenmu ba a haife su ba. Billahi lazi nake gaya muku. Ku ga mun ra'ayi ku a comment section. Allah ya samu dace. Amma shiga yaki ya zama to dole sai ka shigo. Zo wallahi ba zan zo ba. Wallahi sai ka shigo wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wani abun al'ajabi yana shirin faruwa da kasar Najeriya, inda bayanan sirrin kasar Amurka suka hango cewa 'yan ta'adda suna nan ga shirye gagarumin hare-hare cikin ƙauyuka da kuma cikin makarantu, zuwa ma har biske ga sansanonin sojojin kasar Amurka waɗanda suke cikin kasar Najeriya. Ba ni faɗa ba, labari ne rubutacce. Ku bari mu karanta mu ji me. L'ambassade des États-Unis à Abuja a mis en garde contre une possible menace terroriste visant des installations américaines et des écoles affiliées au Nigeria. Washington appelle ses ressortissants à redoubler de vigilance et à renforcer leurs mesures de sécurité. La nature et l'origine de la menace
n'ont pas été précisées. Cette alerte intervient dans un pays confronté depuis des années aux attaques de groupes djihadistes, notamment Boko Haram. Kun ji ko? Wato Allah Ubangiji ya kare al'ummar ƙasar Najeriya, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa talakawan Najeriya su gane cewa wannan gwamnatin da ke mulki yanzu ba gwamnati ce ba wadda take son talakan Najeriya. Gwamnati ce wadda take so ta samu Najeriya babu talakan Najeriya a cikin Najeriya. Kun san abin da nake nufi? Wato Najeriya babu ɗan Najeriya a ciki kenan. Saboda su samu su dinga ɗibar arziki suna abin da suke so. Jama'a, ku ga min ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji zai samu dace.